ta santa ka sake cika ni, gani gare ka siradi zan hau don Mahamudu ka sake rike ni. Tun asali kaunar ta nake ji a zuciya wani jujjuya ni, al'amarin da abun dubawa. Mai sama kai baka gayyaci bayan ka muminai su yaba wa ma'aiki, ba masanin sa ba kayi kira ne a ce kamar wanda ya fi na baki. Ƙara kusanta yabanka da annabi kar ya tike dan alimayaki, da alihinsa kasa da sahabbai har auliya masaukin baki, al'amarin da abun dubawa. Ahmadu kai ka suturta waliyai, Abul Abbas ina wani gaga, barhama inda ina na ake so kawai a tuntuɓi littafinka. Ahmadu Yalwa kana da girma dole a bi ka a hau hanyarka, shakki birima mabuɗin ƙofa sharu na sale salamu alaikum. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Babu gidan da diya ta kasance uwar iyaye sai na ma'aiki, mu zube kasa mai fadanci mu ce batula salamu alaiki. Faɗin ke gwanjar rahama ce bara muke a cikin fadarki, kyakkyawa iziriki nake so na jaddada musu babu irin, al'amarin da abun dubawa. Na rantse da makamin raina Faɗuma alkawarin Allah ce, tun asali ta gidansu ya fara yadda ta so haka za ya kasance. Nana tana fasa kan marubuta duk motsin ta guda aya ce, in ta fito gaishe ta ake yi mutum da aljan har da itace, al'amarin da abun dubawa. Mala'iku rakiyar ta suke yi suna faɗin gyara kinti dai, sarauniyar da ta haura mukaman da babu yar da ta hau afuwa dai, tunda ta fari take kan mulki har abada ita ke mulkin dai. In na jiyo wasu masu mukami a ko'ina sai in je hattara dai. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Kai wallahi idan aka ce ma faɗi mazance ya zo ƙarshe, a lahira ita za ta bi hanya kanmu yana kasa baki a kunshe. Ba mai cewa ko a'a dan wannan ka rike ko yaushe, mala'iku suke aikin ta sarauniyar farko da ƙarshe, al'amarin da abun dubawa. Wakati rabu yana kafa hujja da rayuwarta idan ka cire ta, ba wata mai girma da mukami wallahi face yar wankinta, wacce ta samu mukamin wankin gidan batula mu ce barkanta. Yan wuta mata ya tosu take yi balle waɗanda suka yi aikinta, al'amarin da abun dubawa. Gyara zaman ka da kyau ka fahimta Faɗuma mai girman daraja ce, kai a ina ka ji wacce ta zarce kauna a komai ko yar ruwa ce, ko sama kai zancen daya ne dai hakikanin manzon Allah ce. Tun wuri ni ma santa nake yi ware na furta kar na kurumce. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Wata wakilci halittun Allah ka kafu ba da aron kunnuwanku, wa aka zo duniya yin aikinsu ya kamata na san amsar ku. Allah na ta ma'aiki nata in ka sake ta tiyata abu, yar wata mata ana ka sukuni balantana ainihin rahamar ku, al'amarin da abun dubawa. Kai daga jin matsayin yar annabi ka san santa kadai hujja ne, kamar iyaye na mata ma su ya kamata a jawa kunne. A baya can kyamar su ake yi ba su da yanci cikin mutane, da bayyanar ainihin rahaman nan sai suka yanta abin sirri ne, al'amarin da abun dubawa. Tun ba a yi mu ba tai mana komai, al'amarin da abun dubawa. In aka ce yar manzon Allah ana nufin an ƙara ƙurewa, hab annabawa zo in tuna ma suna gidansu a ranar tsaiwa. Kai ta ina nasabar ka ta fara da za ka kyala uwar kyawawa. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Ko a wajen nan in ka fahimta da kai da wayansu ba ɗaya ne ba, taurariya a cikin taurari ko da sakan bata samu sa'a ba. Babu idan da ya gane sufar Faɗuma ni ba kage nake ba, komai na ce mata kar ku yi zargi so
hannunsa yake motsawa, tana gidanta yana fadarsa, kallon idanunsu bai yankewa. Ta zama shi ne ita dama, masu abun suke ganewa. Tun asali ɗaya ne ya kasance, ya so a sansa yake sauyawa. Al'amarin da abun dubawa. Ummu Abiha nake gaidawa, wacce ta zarce gani da idanu, wacce ake cewa ‘yar hutu a duniyar sama ta kasannu, wacce idan bawa zai samu sai ta aminta ta sa hannu. Ai matsayin da Batula take kai ya wuce ji da gani da idanu. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Soyayyar ta amar rahama ne, in ya taɓa ka abun sirri ne. In ka ci yanzu ka sha an jima ma, kana biɗar ka ci ko gutsire ne. To mai ya samu karinta idanu, karfa a bar mu a juya a zaune. In na tuno da irin rahamar ta sai na ji dama ni bawa ne. Al'amarin da abun dubawa. Yau an wayi gari wai ni ne nake yaban da na ba fariya ba. Mai neman kuka aka duka, ba za ku ce ba ku san amsar ba. Ina da ciwon santa a raina, ba haka nan na fito na tsaya ba. Alkawari na yi na tafi kenan, dutse na ni ba zan juya ba. Al'amarin da abun dubawa. Faɗi soyayyar ki nake so ya kai na har kasa har ɗaki na. In suka tambayi mai ya kashe na, a ce musu ƙaunar 'yar annabi na. Ko su rakibu idan suka gane ke ce to babu mai tuhuma na. Faɗi na san zaki iya min har wanda ya fi wannan ummi na. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Sassauci a gidanki ya sauka a kumbayi kuma ke rahama ce. Baki da rawa ko da sakan ɗaya, unwa kike safiya da maraice. Duk wani mai motsi a cikin ruwa ko kasa a gunsa ke rahama ce. Batula sanki yana tsotse min jinin jiki daga ke na kasance. Al'amarin da abun dubawa. Ni wallahi idan kika ce mun zan mutu ina yabo shi kenan. Nana idan suka zo ɗaukar ran, in dinga ce musu ga Faɗiman nan. Karki bari su raba ni da kallon ki ko kaɗan a wajen aikin nan. In suka ganki abun tilas ne, su lallaba ni su ce shi kenan. Al'amarin da abun dubawa. Ba wannan ba idan aka tashi a ran tashi, wannan na fi tsoro. Ta yaya bawa za ya kusanto wajen da sarauniya ta yi taro. Na san soyayyar ki tana sa ɗan ƙarami ya fi ƙarfin kwaro. In na tuno da yabon da nake yi, sai na ji taron bai ban tsoro. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Wanda ya so ki ya so ‘ya'yanki a lahira, shi ma alajin ne. Wanda ya ki su ko ɗan waye, na ce da shi talakan lahira ne. Wanda ya tashi cikin talakawa a lahira makiyin Allah ne. Kar a ga an ji da dai ba a san ‘ya'yanta a yi zaton kairi ne. Al'amarin da abun dubawa. Yarda da ni da yabon da nake yi, na idan ke ba dan duniya ba. In na yi dan wasu ran da na kauce wa ra'ayinsu ba za su rufe ba. Amma na san in na yi dan ke ko da sakan ba zan taɓe ba. A rayuwata ba ni da buri kamar yabanki ba zan daina ba. Al'amarin da abun dubawa. Faɗi madan tsayuwar da sharifai suke akan mu bu soyayyarki. Faɗi madan tsayuwar da sharifai suke a filin maulidinki. Faɗi madan hidimar da suke yi a kanki da ke da 'yan ɗakinki. Yaya hijabun da ke tsakanin bawan nan da yake gaida ki. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Rana da soyayyar ki nake so kauni ta mun shaida ummina. Faɗi make gwanjan rahama ce, faɗi make jirgin rahama ce, faɗi make tekun rahama ce.
dan mai faɗi masake tuka ne, abban abi da bai da sa'anni. Batula na sakin abu samun kice da ni abba jinji na gashi.